wani lokaci an yi wani ɓera da kwado sun kasance aminan juna. Mafi yawan lokuta kwado yakan kawo ma ɓera ziyara a gidansa, su zauna su yi fira su ci abinci, saboda shi ɓera yana da abinci sosai da ya ajiye a cikin gidansa. Wata rana kwado ya gayyaci ɓera gidansa. Abokina, kullum ina zuwa gidanka, ni ma ina so yanzu ka zo gidana. Ni ma zan ji daɗin hakan sosai abokina, amma matsalar gidanka sai an tsallake wannan rafin, gashi kuma ni ban iya ruwa ba, ina jin tsoro kada na nutse cikin ruwa. Kada ka damu abokina, ina da dabarar da za mu yi. Za ka hau bayana ne, sai in ɗaure ka da igiya, in shiga cikin ruwan kana bayana. Kaga ta haka za mu tsallake rafin cikin sauƙi. Ko da ɓera ya ji haka, sai ya yarda da shawarar da kwado ya kawo. Nan da nan suka kama hanya. Suna cikin tafiya sun kawo tsakiyar ruwa, sai kwado ya fara tunanin yi ma ɓera mugunta. Yanzu da zan nutse cikin ruwan nan, ɓera da mutuwa zai yi. A haka zan iya mallakar dukkanin abincin da ya ajiye a gidansa, kuma ba zan ƙara damuwa da yunwa ba tsawon lokaci. Kwado na gama wannan tunanin nasa, kawai sai ya yi nutso can ƙasar ruwa. Ko da ɓera ya ga haka, sai hankalin shi ya tashi, saboda yaudarar da kwado ya yi masa, kuma ga shi lokaci ya ƙure masa, ba zai iya taɓuka wani abu ba. Sai ɓera ya fara ihu yana neman taimako. A taimake ni, don Allah, a taimake ni. Matsaf, sai ga mikiya daga sama ta zo ta ɗauke ɓera, ta yi sama da shi. Kwado da ke riƙe da ɓera shi ma ya yi sama tare da ɓera. Nan da nan, kwado ya gane kuskuren da ya yi, kuma ya yi nadama sosai saboda kwaɗayin ya mallake abincin abokinsa ɓera. Ya sadaukar da rayuwar aminin shi da kuma tashi. Darasin wannan labari: kada ka ɗauki abin da ba naka ba. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Son zuciya ka iya sa mutum nadama ta har abada.